was Sankasu. When you mean Muslims or me, I hear money, and yet I be ye, and I jehan ye. Me, Wabana, Muslim secretary, community secretary, Dawhenya, community secretary, me, yam, me, no, a Kalebana, and the same. And yammy, more you kept up from city. Barka de Sanla. Barka de. First of all, Kaki Barka de Sanla, mini Jimmy. No, G. K. Wanga Jihai. A jib wajo mini. Neko no nyemio. Oba wishi leka. Jihai ane jihapale bana wo. Oh, okay. Ne Barka de Sanla, mini Jihai ane jihapana wo. Ya, jihapepe. Okay. Mone festival, is it Ido Ada or Ido Fitr? In the Ido Adha. Okay, no Ido Ada, meaning no ni entail or Ido Ada. Ido Ada, a G Blonia to mini phone, she kept the Nene Mayino Kabatamone, Neji Prophet Abraham, Ne Mao Nrale, Ka Ekwo Ebio, Nekesia Folly Halle, Ne Anokalio Hibuma Watwe, Ne Mao Naka Hemika Yiming Emi. Ne hale jijon ne ekepe jama afolio ne ble mono et a day ni ke ba offer sacrifice to God za pepe za oh okay ne mini ji segbi no ke ba ha onye meme muslims mono le ka be ni islam ke dio mono bo ajo mi le gbi ha muslim fe muslim nge ji o min chua ne ke bo ajo mi ngeno ya le isane tu enjo mi hu ne e ya no neke tu enjo mi nyo keke hane bo ajo mi yemu neke wa pe nge hi o wa nge wa nyemi mo me tu asno yi nge do wenya ne nge gbugbula nge dang be popa no no tu aka a hane tu enjo mi ne e ya no nge fe ko ne bo ajo mi o ne nge ligbi no mi o wa na e hejo mi mo tu mi a che mi na mi la bo ti ko le mbi we mo bi e okay a che mi al hasan sumaila emiji secretary handle wenya muslim community okay. Muchumi manager or papa nyemle ne legit chief imam ke ha Dawhenya Muslim community e papa nyemanye ba tanage swa ina amsawa inta pe o mone nye solemoni nye ba solemoni ji oti nye ke fon solemoni o enya wo ye o ranan idi ne we sim wani hutuba ka imam mutani hutuba da nayi ma mutane shine abi annabi sallallahu alaihi wasallam ayaddada abinda yazo da shi ayi aiki da abinda ya umurce mu da mu aikata kuma abinda ya hane mu gabarin aikatawa mu yi kokari mu hani kawunan mu gabarin aikata shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zamo mana ne jagora wanda zai shiryar da mu zuwa ga dadin kai duniya da lahira wanda zai kawar da mu gabarin dukkanin munanan dabi'u da munanan ayyuka da sakin hanya ya dora mu bisa hanya nagari nagartacce wanda zai kai mu ga ci gaba na rayuwa da na samun tsira gobe kiyama to akan wannan hutuba shine nayi hutuba in fafe o mani dio bai no gbula mi yo ma boye modern chief imam nge chon kan mona ligbi no neji idi no a team neji a message ne ke bahio no ji wa jamau ne wa nye igbalo muhammad sallallahu alaihi wasallam se muhammad sallallahu alaihi wasallam ji gbalio me kla alas le ohun e ba chon wo blo e ba je wo keje di blin ke wo ba kanenya ni no feno ne ba nyesi yo le bo ajo mi ba plein o no ni e ke mono e ba slo no feno kan no feno ne gba lo ke ba ha wo wa pete hi ne wa ke tun ni keje mone ke a pin je nya gbe okay ni mo le ni agbe so le mi nya nge him lo mini activity e ko ni nge apart from prayer so we yo ba yan an yi idin ga me aikin da ya saura aikin da ya saura shine ai takabbarori ana girmama ubangiji ai ta hailala ana kadaita ubangiji a sada zumunta
kowa wanda ka san inda danginka yake ka tafi ka ziyarce shi wanda ya zo ziyartanka ka sake mishi fuska ka karbe shi da hannu biyu ka yi mishi fatan alkhairi shi ma yayi maka fatan alkhairi a kulli dankon zumunci ai ta'addu'o'i Allah yana karban addu'a wannan rana har izuwa rana kwanaki uku wa'anda Allah ya ba mu dama yau mutun in yayi layya yau yana da kyau yafi wanda za ka yi gobe in baka samu dama ba yau kai gobe yana da kyau yafi wanda za ka yi jibi shine rana na karshe rana na uku Allah ya dora mana su idan ka samu iko kai layya idan kuma baka samu iko ba kada kai bashi kai layya bashin da ka san baka samu abin biya kada kai Chief Imam Sheikh Muhammad Awol Enyewo Sronyeka mona ligbi no ne wa wa pe idi no kan be ni injin sike dio eji bo ajo mi ligbi ke wa je hi o inge takbirs neji inge praises ne wa pe o subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah والله اكبر والله اكبر والله اكبر ولله الحمد these and other forms of praises nene apio and mon eligbi no neji buajo mi ligbi o in islam it is believed can angels ba je no mi na babo wetwe ni ne wange praises ino me de yo keke jomi o neji jomi o enye wase ke wa je hi o hun imam pale nge chon kan no fe le imam o epo ile wi o inge hie it was rather unfortunate kan ye pe late but aha nene imam na ne po community imam o po e no keke any other person is allowed kan le hun ba nyi ba po e no ne ange special animal na ke perform o sacrifice ni open we in irin dabobi ake dabba wa'anda aka fi son ayi layya da su layya dabba wanda yake aka fi so ayi layya da shi shine rago karo wanda ya isa wanda ya koshi yayi kiba baya da aibi ko guda to shi ladan shi yafi ladan raqumi yafi ladan sa yafi ladan akuya saboda haka idan ba a samu karo cikakke ba in aka samu sayi cikakke shi ma yana bi ma karo in ba a samu sayi cikakke ba in aka samu macen tunkiya to ita kuma tafi bunsuru in ba a samu wannan tunkiyan ba a samu bunsuru mai kyau wanda ya kai shekara mai wanda ya koshi wanda yake da nama wanda yake da kyan gani baya da aibi ko guda in ba a same shi ba shi ma kazalika idan aka samu sayi na bunsuru na akuya dan akuya mai kyau shi ma yana da kyau ayi in ba a samu wannan ba aka samu macen akuya mai kyau mai lafiya to ayi layya da shi in ba a samu wannan ba to akai ga abin nan mi ake cewa saniya ko sa mai kyau ko saniya ko dai sayi hakanan shi ma kazalika in ba a samu ba a kai ga raqumi amma layya ana son rago wanda ya cika Chief Imam nge chonka ke ibale this very sacrifice you know nena hia wa weji jijon eku ne dash nge na nino saminya ejublan ni agba ko behe noji oti ko nanu ehejomi klepi afukwa ngo ehejomi eklepi na oh okay ne ko onyewe no na dijon ne dasinge nani no le keke apliti okay ko nawe no keke le dijon yo ko nawe dijon yo keke apliti yo jan lokojo wa ba na lokojo wa ya fukwa ngo jan ke na ko le nge se kwa yes ke wa nge jomi ye yo le o dijon okay noble kikama dijon ke onan opo yi
obanye no ba ho ke han man bi na ba yelo alo anye no ko special na kepe o waishin in an yilaya naman ya ake yi da shi naman yadda ake so mafi falala shine ka raba shi kashi uku kai da iyalanka ku ci kashi guda kai kyauta ga masoyanka kashi na uku shi kuma kai sadaka da shi abinda ake so cikin layya kenan mafi kyau eh mafi falala kenan amma idan ka aje naman layya ma ka ci kai kadai cikin gidanka layya dai kai abinda Allah yake so shine a zubda jini domin a kusata ga Ubangiji Imam nga chonka significance of Eid no niche niche jio mwashi pwe miha mao. Apwe mwashi ha adebo ni kukoko maope. Se luo huon agba mi eten. Kukbe jijon ba agba luo mi eten. Eton kake han wekuo. Kake han son lihin. Kake hon han mambi. Se hon konye weno balejan. Ne mwonyi ake to okpo ni hon le. No hon obana jomi. Ni ama bi chief imam ka mini jino ne baade enyemi me muslims ka idino mini no mini segni ke ba ha me ni me hu ka no bana ka o wo chief imam segni ne ke ha wo idine je ni me sa kon ka da zaka goda ma musliman gari da anguwa gaba sa kona da zanga ya ma musliman gari da na karkara da kuma na kasa baki daya shine mu kama juna mu zama daya domin igiya daya muka rike shine kalimatu shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan igiya shine igiya wanda yake mai karfi wanda bai tsunkewa mu duka kuma mai fadar la ilaha illallah duka musulmi ne to tunda suka zama musulmai to su riki igiya guda kuma su koma su karkata wannan ya karkata ya binan wannan ya karkata ya binan ana juya ma juna baya wannan bai sa musulmai su samu ci gaba ana son musulmai da hadin kai su zama guda karfin su ya zama guda saboda haka idan suka zama gudan nan to sha Allah ba wani abin da zai rusa su amma in dai suka rarrabu duk komai yazo ya rusa su chief imam na chonka moneli bino no ko bechon ne bade ne bade muslims nge wagana ne chuajio asun anyami apeta biahi ne metu api kake la ilaha illallah muhammadur rasulullah no feno ne ji muslim no this is your flag ne ken muslim no ji mono nge nan panduri muslim no ji mono nge wawo nya nge hie no pete la ilaha illallah hiyo le watu wa pete kwa kake tu wa ne watu wa ye wa hen focused ne wa hi nye ye wa ko bla wa mi nye peno mauni e joni ne e hanye wala siki amen amen aki wo cha muslim so wa pe kake ni wa pete wo bia hi ni wa aya wa hem ni wa pe focused ni je hano no na nge wo muslim strade ji enone kake pe mi on le wonchi mo le kake pe mi hi ni no mi ni he wa mi nge ne chumi mauni e joni